wala'anallahu almuhtakir, Allah ya la'anci mai sayan kaya ya boye sai yayi tsada ya fito ya sayarwa mutane, shi ma Allah ya tsine masa. Ai ba addu'a ne ba yanzu, ina karanta maka hadisi. Kasan mutane abin da yake kusa da kwakwalensu su suka fi fahimta, duk waɗancan da muka wuce ba su fahimta ba, sai yanzu da yake suna cikin tsadar abinci wani abin ya fi zuwa kan hankalinsu. Ta yadda za ka gane cewa wannan mutumin ya cancanci la'ana saboda ya kai al'umma iya wuya. Ai mallan rashin tausayin ya kai iyaka, ka sai abincin mutane ka ɓoye, ka jira yunwa ta kama su, ka fito ka rinka kanna musu tsada. Ai rashin imaninka ya kai iyaka, rashin tausayinka ya kai iyaka. Komin matsayinka, komin mukaminka, komin girmanka, komin kudinka, Allah ya ce Allah ya tsine ma. Ko da mukami ko ba mukami, ko don kudi, Allah dai ya ce ya tsine ma. Je kai ta ajewa, haka mutu. Wallahi za ka mutu, kuma da farin alawayyan nan za a kai ka. Wannan abin da duk aje ya jawo maka la'ana, wallahi ba za ka je lahira da shi ba. Ba za ka je lahira, to ina ruwan Allah da masarar ka ko shinkafar ka da ka ɓoye? Ba shi ya masarar ba ya shinkafar? Ina ruwan sa ba da wannan? Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ya ce duk abin da kuka tara a duniyan nan za ku bar shi, ni zan gaje shi. Duk za ku bari, ni zan gaje abin. Wa ilaina yurja'un, ya ce kuma ba ɗaya daga cikinku inda ta da alkiyama zai yi wani guri. Ka yi ta Kaduna, nan ta da alkiyama, ka tafi Kaduna tun da garin Bariki ne. Ya ce gare ni za ka dawo wallahi, ba dama kai Kaduna ko kai Abuja. A inda za ka je, ka fito da shi ka sayarwa mutane. In kuma tallafi aka baka, ka fito ka raba wa mutane. Shine abin da za ka yi, ka tsira kai ma wallahi. Ma Allah ina ruwansa? Na ba ruwansa wallahi. Wallahi kashe ka zai yi. Ko ba ka ji ba ne? Wallahi kashe ka zai yi, Allah ba ruwansa. Kuma ka bar wannan abin da ka tara ka ɓoye ɗin, ka bar shi a duniyar ka tafi. Ko ba yanda za ka yanzu ga ka gamu, in ji Allah. Sai dai ka zama naki su ru'usihim inda rabbihim. Allah yana tada kai wallahi kai za ka sunkuyar. Allah ya ce duk azzalumai inda tada su wallahi haka za su sunkuyar. Ba sa son su ga Allah, ba sa son su haɗa ido da Allah. Naki su ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na. Wai a lokacin za su gaya ma Allah, Allah mun gani, wallahi mun ji. Farji'ina, mayar da mu duniya na amal salihan, za mu yi aiki nagari. Gairar lazi kunna na amal, ba wanda muka aikata da ba. Allah ya ce awalam nu ban muku jinkiri ba, muka ba ku lokaci? Ai an ba su lokaci. La'anallahu almuhtakir, Allah ya tsine ma mai sayan kaya ya ajiye sai ya yi tsada ya fito ya kanna wa mutane. Allah ya tsine masa. Hadisi wajen goma sha suka zo akan wannan.